to Allah ya kawo dan ba sa ya ci uba ne. A ga ma kana kima ba sa Nake ce dan ba sa nake. da kai ce an ba sa. Awo yau ka ce ma nake. Saboda dai sun same ku suna samun sa'a ku suna cikin gwada gwada. Ai ba su. Eh, Kawai da shirin kwallo ta yi gane. Shirin Kai kwallo. ba ga kai. kai har yanzu ba ka lura da ba sa ba, har yanzu ba sa yanda haka ganin ba sa har yanzu ta girma. Kai babu kwallo a kanka. Babu kwallo a kanka. Kasuwar sun biyo da kwallo ɗaya za su yi kariya ne. Ka san yamin yaman namu na wala. Shin yanzu ni ba rena ba iya ban hannu. Kura uban ka Dan banza kai dama ina kokarin Allah ya kawo dan basa ya ci uba ne. Kai dan basa ya ci sai na ci uban kai. Na ranci da Allah sai na ci uban kai. A ka Dan basa ya ci uba. suna wada kan kullu bare na san ma kai salamu alaikum salamu alaikum la ilaha illallah kai salamu alaikum da shirbi ka hawara jama'a Allah mi ka hawara Shi dan basa na wai. Yamin yaman ha. Dan basa. Yamin yamal wa an yamin yamal. Ka yi rufin kwallon duniya gaba ɗaya ne. mu da muke da saurara na san ala taron ga na san ala taron ga ko na san ala Mina na. taron sai ba da mamma ala tere yau na kai ma ba ko da ron kullu shi Wannan mina. yayi Ni da yanzu ɗaya ka ɗaya hakuri ka ɗaya ne yanzu ba zai samu abin da zai samu ne yanzu ba zai samu abin da zai samu Abin da tashin mu da ba sa. a'a ba zai samu abin da zai samu ne yanzu abin da ila ba ka hakuri zai samu abin da zai samu ne Samu. arbo da ce amma sai ku shirya ku yi alƙawari Samu na. Sa, sauri kuma wallahi. Kai. Ashe magaji ya sauko. wannan haɗa ma ba duk sai na samu abin da zai horata mare wala a gaba ɗaya Nagode. amma kai burana baka san wani abu ko ni wadan ba sa nake Sai na ci uban.